Tun da sabon ya je da ko kuma ba ko kallon ba ta ba
mutane wani kuma kugu sarana take ci yana noma yana zo yana ga matan ci ai na yi guda yau kaman 40 cikin na jinka to sai me ka ba ne bane wahala shine wanda ke jira tiyata ai wahala kawai Allah yake kaga wannan gona da kake ciki kake share kullun ina ce gona ina gaya maka ba irin wanda ka gada a gado a rifin gado ba wanda da daddare ba komai sai tsiya ba fitilla ba komai ba irin wannan gona ba wanda za a je a duba ne a samu itacen mangoro dubu lemu dubu kashu dubu gasharu dubu awaki ga kaji ga zabi ga gidanan wuta bai daukewa ga ruwa ga tsuntsaye in ka ga mutum ma ya ce shi ya ina waje shi har na gona ne to ba wancan gona da aka ga da aljar ba ne ne yi banza ne da yi wofi a ce ka ga wancan addu'a eh to yamma da shi nan ne iyaka to addu'a kan da wahala shi ni'ima yace inna laka akwai a gare ka adam cikin wannan gona da kake ciki Allah ta zo a babu shegiyar yunwa kaga mutum kyakkyawa idan sai ya koma ciki sai yunwa shi yasa ai da yazo da la'ila fi ani ko wai bi yace Allah zai da amma hum min ju'i ai nan ne sirrin take ai ba wani sirri yake da la'ila fi da wannan aya Allah zai da amma hum wanda yake da sai raba su da yunwa wa amana hum ya aminta da su min khawf ai yake ne haka ko min kyan mutum da yunwa ta cinye shi shikenan ya ce yana da hawan jini yana da zarafi yunwa ce amin Allah ta du'a fiya ba za ku ji yunwa a ciki ba wala ta'ara wala ta'ari babu tsireta za a sa suturar da kake so kaga kawai da an ga yawa ka kula ta canka shi nan zuwa ai kaga kula ta nan kula wani ba ba ka riga bayan rigar sa da kaga an ce wannan mata ka zuwa ne to shi yake tana wurin sai ta sa nama kudin nan zai kare sai ne sai ya kawo kasa da nama akwai Allah sai
kasa na ma kuma sai ka duba duba ko kudi kare da kasa ne ji sai ka gana wallahi tallahi saboda haka wajibi ai shine shedan yewa adam ma'ana cewa da su alfani makaryata suka ce shi iblis ya zama majiji ya shiga aljanna ya zo da majiji ya nuna ma adam fuskansa wanda zuwa bai bai adam ya zama fuskansa suka ce to kare gobe ne gobe akwai dai mai neman matanka wannan dandanda ya gudu ƙur'ani bai ba ka wannan labari wata wata ilaihi shaitanu shaitan ya sa masa kokonto a kokonton da ya sa masa sai da Allah ya gaya maka kala shaitan ya ce ya adam hal adulluka kana so in gwada maka ala bisa shajaratin wata itaciya amma itaciyan alkhuldi na dawama in sai ka ci itaciyan wannan ni'ima da kake ci ba zai kare ba ba ka yi ba kana zo na kasuwa sai a zo da wani tsoho a ce yana zaka kira kawai malami da ya roƙa maka Allah shagon ka nan da kai da kasuwa har abada kuna nan kuna ci to shi ya bude nashi mai sa laye to ai shi ne Iblis ya ma Adam yana cikin ni'ima a gaune ce zan gwada maka wata itaciya idan ka ci itaciyar nan za ka dawama wa mulkin da ma sarauta ne da matsayi layu la wanda bai tsufa ka lalace ka zama abin nan ba za ka yi ba kuma ka zauna kenan har abada shi kuma gashi Allah can ya ce wala taqrabu hadhihi shajarata da kai da mata ka ku kusa da wannan itaciya fa takuna min az-zalimin fa azallahu shaytan ba fa akhrajahu min makanati kaga sai ta faru kenan sai ta zama da haka a gud tarke ashi ne Allah ya gaya ka duba malamai da suke iya albani da suke bada maganin farawo in ana ba farawo da kan yaje ya saka wanda suke da jingina bango na sihiri ba sai ai aka farawo da su sai ya zo ko ba ya sa bindiga da ya fara musu da bindiga ko ban kana lafiya na wanda zai shi da dake yi ko da yake to na ba su irin wannan da kan sai ce to ga banda da ci banda da ci zinai dauna yau banda dauna dauna ne ba su ba sai malamin ya ce zinai ba ya ce dauna shi ke ne ya sani in ma dan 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 ya ce to mun ba ku ba za ka da kai ba amma in ka za dauna magana ka za dauna magana ka ah to shi wa Allah ka za dauna na shi ba na awal lawan fatte ka sa don ka yace halala ce to na Allah ba ko ثم جزاه ربه فتاب
musamman daga ji ta ba ku rabbuhu ubangijin sa sai zabe shi amma kaga ba wannan da jin lahu azama fataba Allahu alaihi Allah ya sa tuba Adamu ya karbi tuba Allah ya karbi tuba wahada kuma ya shirye da shi ashe duk wanda yayi laifi in yayi tuba tawbatan nasuha tuba da biyayya ta zarar kunu ba komawa ba to wannan tuba Allah na gona ta da shi me kace mun di ku Allah yake kana hibida min ha fita daga ciki to wannan ne malamai ke cewa sai suka sauko daga sama aka ce da suna can saman bakwai Allah ko yace fa hal tara la halin duhur kaga wani tsago a sama da wani mutum ya taba zama a sama ai duk harkan a kasa ake yi alga ta mara ko a obin ne to tsayi ka gama musu abin nan sai ka fita mana nan yawa in matsayi mutum yake da shi a obin ranar da ya fita kafin zai samu wani matsayi sai ya shekara uku yana wahala kaga ya dauka idan kuma yana obin din ne aka kara masa rauta cewa ne ya yi sama kuma sama za ta yi ba me igiya daya an ce yau an kwashe igiyan an masa alimi daya a harka ta yi ba da yi bidanin har jami'a ku fice da na ciki ba ka kun shashin ku ne ba kun ka shashi a duhu zama makiya fa in ma ko ne ya ci yan nakun min ni hudan wata shiriya ta taho daga gare ni in turo wani manzo man ittaba'a al-huda wanda zai bi shiriya ta kaji Allah fa man فمن اتبع هداي وده في شريعة شريعة تجي فلا يزل بي متى ولا يشكي بي وحلا وكاجبا فلا انت قد اجيني انا ايو انا روى انا كده ولا الا بي ولا الا بي لا الا فلا يزل وده كي ترز بي متى ولا يشكي بي زمو تجمو على شدي سبو داك duk tsari da ba Qur'ani ne ya ce a yi ba to wannan kuma fata ce Allah ya tsare musulmin kirki akan wannan dike da kace wannan namiji ko mace a araba ya kauna kai an zikiri ga barin wa'azina Allah ce na turo wa'azi shi ne Qur'ani wanda yake Qur'ani bai ishe shi ba to jahannama lalai take da shi Allah ce ba inna lahu lillahi yana gare shi mai ishe tan wata rayuwa bankan cikin kunci duk wanda ba Qur'ani ba kullum a cikin kunci yake da wahala sai ka shekara biyar kana aiki da hadisi sai sun albani zo da dare da ƙarya a ce ai wani ya shafe wannan ai an shafe ba aiki da wannan ce kalar a'a ma wani makaho ne ya fada daga Allah ya ce wa nahshuruhu za mu taro shi mu tada shi yawmal kiyamata ran tashi kiyama a'a ma bai gani a duniya ma wanda bai gani yaya aka kare balle kuma an tashi ran kiyama ba a gani qala rabbi lima hajartani ya abi kada zai ce rabbi ya Allah na tiro guda dai liman da ya dai kuma hasharta ne ka tada ni a amma makaho a cikin irin wannan dubban jama'a na duniya kuma yau na zama makaho wa har kun zuwa hakika kuma da na kasance basira ina ganin ko ni dalla dalla ka kuma zo Allah ka tada ni makaho me ne ina wanda ya fi kala kato Allah ya ce ka zalik tabbas a duniya kana gani abin da ya sa yau ka tashi makaro a kaka ayatu na Qur'anin mu ya taho maka wanda sai ka haka manta da ita ka jefar da ayoyin mu baya ba ruwan kamar Qur'ani da kada Qur'ani ya ce Qur'ani kawai Allah ya ce a wa kazalika liyawmatin sabon haka yau mu kuma za mu manta kama jefa ka jahannama
Thank you.
ajali na mtu aye kari akanga tafia ke ba fata alheri lokaci ko da kai kan ma da ko da kai shi ne ba lokacin kai kudi yayi Allah ya ce yanzu ba na kudi kawai zaka yi to makiya suna kallo zaka yi kudi kaji ajalin musamman Allah na so ba na kaga matar ka ko guda ɗaya ce ba ta so ka kaga saboda kake saboda kake shiya in ka tafi ka dawo ba komai dan kyar aka ji shi ai aka yi kwanci hankali me na ka tsara kudi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwana ma bai ci abinci ba kaji mun ya ci an koya mata sharri kada ka yi kudi duk wanda ka zai ce mata ɗaya har lahira ai talauci ɗaya ko jini ka zo amma sai hanya ce aiki banza aiki wuri eh babu ba in kai biyu ka samu kwanciyar kai uku shi ke nan you are sometimes duk wanda ya zargi kuma da shi nake no going back yace sabaka min rabbika ajalin ta zo ne da wajen ubangijinka ba dun ta tsere ba lakana li zaman da mutane suna laifi a share matar ka alaiha min zaman wa ajalin da lokaci musamman a gan an mato in lokacin karban ran mutum yayi wani tsare ma in lokacin talauci mutum yayi wani tsare ma kana ganin ana kan mulki ba ka dubi yadda Allah ya rufa Najeriya fa inda PDP ta samu power sunan ta ma da ta zo power duk sauran jam'iyyun ba su amfani da wannan kalma wannan kalma kuma na Allah ne power kalmar Allah ne sai suka ce dole power sai suka dauka kaman wannan kalmar wani useless menene magana ne kawai ta banza kawai sai ce to zan ga da power sai da lokaci yayi wanda bai da miliyan 300 wanda sun tabbatar bai da kudi kuma bai tsaka kuma ba zai tsaka ba in ka zo ma neman arziki ya ga za ka yi kudi da yawa ya hana billahi da billahi la ilaha illa kar ka zo kana dagawa akan kasa sai ya ce to na ba shi mai inda mai magana ya yi inda wanda zai yi magana ya yi suna kallo in an zo da kudi matsala ka bai su sojoji da yansa na shekar ku yi bada ku aje sanda kawai ba Allah ku yi layi su ma so gaji saboda karfin Allah a gidan shugaban kasan ma fatin sa ne ta ci fawa ba ta ci ba in ka bar Allah ka zama alli ka zama wawa ka zama dabba ka rike Allah kawai baka ji sunan sa bane al-qahhar yace subhana huwa Allahu al-wahid al-qahhar yace subhana sa ji ta fata gari ko Allah yace ni shine al-wahid kilo yace kuma inna dalli ya dalli dawo da ku da kuke kai yanzu sai ku lura da na gaban duk ta ku yi tuntube yawa in aka yi tuntube a tsaye ke zai ni ku kuma ku fi kowa don ki tunda ba ku da gogo oh kai nake ji ba su Allah ya ce ya Rasul Allah fasbir ka dure fasbir ala ma yaqulu wa hajirhum hajaran jamila wa dharni wal mukazzibina qul an'ama wa mahlhum qalila yake baka da kawai inna ladaina ankalan wa jamila yace ma ina da wani abinci ma wanda aman za mu sadu wa azaban najima yace ina da shi dai hakuri ko kai wa ala ma yaqulu nabi sabbi da suke abinda nake so da kai in ka gama wa azi muhammad rasulullah wa sabbih kai tarka ji allah bi hamd da godewa rabbika ubangijinka qabla dulu'i shamsi kamar rana ya hudu kamar sallan asuba qabla dulu'i shamsi kamar rana ya hudu samun goshin ka na kasa wa qabla burubiha ka rana ta boye ina bukata kamar la'asar wa min ara'il layli yankin dare
kada in dauko ni wata inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adane min sayyi al-layli wa sulukahu wa athatu min alladhina ma'a fa sabbih al-kayn wa araka an-nahar zakani azhar man da wani gefe na rana ina bukata ka nan ba a cikin sadaka da bayyin nahar fa sulukahu min al-layli inna la hasanati yuzhibna sayya ya zalika zikra lil-zakiri je hudu zaka sami la'allaka ana tsauna in kai haka sarrafi sarrafa Allah zai daure ya dare kai ya Muhammad sallah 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 kaka gura mu muna sallah ya Allah sai ce shi ne wancan allazina zunnuna shi ya baka afza
wa amru ahlaka bis salah sai yace wastadir kalizunta ka akurta alayha akan kita salla Allah ce an zo gushina la na salu kan kan ba zuwa ci ya ka zo ka kuri Allah bai tambaye kuri in ya salu ku mu haba ko shi la na salu kan kan yace ya za mu yi mu tambaye ka na halu na su boka ai wuya ma sai da mu yi mu ba ka ya ko za mu tambaye ka amma muna da abin da za mu tambaye ka kana da kudi baka da kudi ne sarauta ne tsoron mu wala akibatu kakkawa kashi littaqawa ga wanda ya tsare dokokin Allah littaqawa ga wanda ya tsare dokokin Allah ashe abu ya za ba da kudi abin da zai kare Allah eh zai kare kana da rama da kanka zaka yi hannun koba ga bakiyarka da yanka su ne bakiyarka za ka kai na ga da haka ne lantala wanda ma kai gidin to kai zo sai wanda ke to shi me yi to kare ka bi ka ka fara hannu ko wani kuskure ne da ba kare ba sai kuma abin da suka ce maka in ka zo to yaya an sai da motocin sai eh shi dai nan ba fa ji ana gano wani yaro amma sai zo da karfe sai buga kam lafiya ta dauka to za ka fita ne Allah ba ka dan bawa kafiri ka tsaya wurin Allah ka huta me yace motibo وقالوا سكت لولا هلا من يهنا يأتينا بآية النبي تهود وتعلام من ربه أي سالو يا رب تهوى موسى يا رب عيوي ترى إيسا شما يا رب عيوي تو يا النبي ذاك رب ظل كراتو كو أي بعايا kamar da aka ce annabi ya hau dutsen abin kubaisi ya yi nafila raka a biyu ya tara mutanen makka suka hadu suka hadu ya ce kun san na taba ƙarya suka ce baka taba yi ba ya ce in na ce muku bayan dutsen nan akwai mahara da za su gama da makka kun yadda suka ce eh ya ce to ni ne Allah ya kun abin da haka yake a zanzana ka yi tamana kuna lam arabna annaka nabiyyan ba'i sallallahu alaihi wa sallam lama kazzabta tabban laka sai ka bayyana ka sauko. Kare ka. Aka ce magana ta. Daga nan ne aka ce wani an yi ci to in kai annabi ne yanzu muna na haka. Ka mai da ita dare. Sai annabi ya ce rana ta koyi, sai rana ta koyi. Dare ta. Aka ce to in haka ne ka ce wata ya zo, sai wata ya zo. Kaka dan firamare ba zai da wannan magana ba. Wata wata ya fi duniya duk inda kake a duniya za ka ga wata duk inda kake a duniya za ka ga rana ya ka ce wata ya zo tsaya gaban annabi ya ce la ilaha illa a ayi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah sai wata suka tsaye duniya shi da kan batan annabi da yana sai suka hali amma na bari ya ne sai wata sai ko na bari ya mama ne to irin wannan ne baka je makare ta haji shi ne ake yi a wurin maulidi ya yi sai da zama ta hawaye na Allah ku akwai ba eh dan mai guli guli kaji ba Allah ta awalam ta asihim bayyinatun hujja ba ta hawo musu ba ma fi shuhudu kula abin da ke cikin shuhudu Ibrahim wa Musa bai zo ba da yazo sun yadda aiki suka yi wala wa kafa mata kafin zuwan Qur'ani min qablihi kafin zuwan annabi Muhammad da Qur'ani laqalu da sun ce rabbana allah
law la me hana arsaltaka aiko ile na zuwa gare mu mutanen maka da duniya rasulan wani manzo fa nattabi am daura din ayati ga dokokin ka min qabli kafin an nazilla mu shiga wahala wa naka za mu kunyata mu lalace ya kai haka Allah ga ayan ya zo maka din ma ba sai ta qur'anin ba duniya ga baki dai abin da take gaba da shi qur'ani malami qatu ga je mu fa ko Allah sunnatul nabi sallallahu alaihi wasallam amma haya sai mu ce kawai ki mu ya ta a wai sunan annabi shi ne mu bai da alaka da addini kaka iya zuwa neman budurwa ko ba za ka ce in ka haje ki mu zama wai sai ka kafa to kaka kafa kaka kafa je mu eh wata kuma da zo ka ce ba ta so sai ka zaba ko je mu ko ita shi da irin zai zo dan wanda amma ba a cikin manzan shi je mu ko cin zaka ake ka ke ba duk da kawai shi ne san mutan da ta koro shi to me haka je mu da addini alga da malam me haka kuma duk qur'ani bai taba murta ka da sunna ba duk qur'ani qur'ani yana cewa kai ne dole in ka kai annabi kare da Qur'ani yace in kaga dama kai Qur'ani yace kaga dama kai eh in kaga dama kai sunna ne a to ba dinin Allah ba kullu zuwa bane a dinin Allah kai ne ko ubanka ka ne ce to in kaga kana da hali ka share nan har ta yi ba zai share kana ba magana ta ba zai share magana ko da hali ka bar wannan magana kuma hadisi ne zai ce maka in ka ga kaka shi ba ka ji abin da ya faɗa maka ne ce kul aminu bihi ko ka ji abin da ya ce bane ban nika karatu kul ka ce aminu yarda bihi da alqur'ani ya zo kawai ba wata jumla mai bata lokaci au la tu minu ko ka ce ta ko ka yarda ko ka ka yarda ai za a haɗu kuma kana cikin ma keji akulki kake dan dole ma ciwo ciki zan ka ciwo jani kaula a zan ka dai ci Allah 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 shi kana ke me ce moti ko aha Gene, gene. Allah shi kina mana gida cikin aljanna mai lafiya. Yadda ma matan Fir'aun mu ma yi mana haka. Mu hadda madan an ce ita ma ai a ranar tashin kiyama za a ta aure da Annabi Muhammad. Ita matan Fir'aun da Maryam ko da Maryam ko Annabi Isa. Sai a wata dubbe ce wurin wannan bikin ba doya ta fara. Kada wannan ba ta baka ba dito. A ce za a daura wa Annabi Muhammad na nan Maryam da matan Fir'auna wanda aka wanda suna Asiya. Ina ka ga zama? A ce tafiya. In ka dai ni aya ka ci duka. Ka ci duka. Da ke kullu ka ce kullum mutarabbis mutarabbis. Ka ce musu kowa ya dako ba tarabbazu ka ce su jira ba ta alamuna. Za su gane man ashabu sirati sawiyi wasu waye suke ma'abota titi madaidaiciya kuma ne tada ranar kiyama za su gani ai daga tashi za su ga inda abin yake ne ko an hadu da littafin duk duniya ba a daura kowane littafi a kan Qur'ani duk girman littafi ko mu hudubu ne sai a zo da Qur'ani bai fi girman wannan da tsaye ba sai a daura kan kenan nan kai daga nan ai karatu ya kare nan muka fito ka tsara wani wani marar wanda ya ji dinnan muka yi sanda sai wani ya ga shi kawai da ya sa Qur'ani shi kage ruya ai ba Allah wani da ya ga Qur'ani sai nake mara yanzu da ga nacha bayan a zuciya sa ba Qur'ani bane har da zuciya ba Qur'ani bane da ka ce ba da Qur'ani sai bana ba a daukar wani littafi a tsora kan Qur'ani Qur'ani daga Qur'ani ya kare ku ne ma nan ga yaro na ɗana yanzu ya aje Qur'ani a ƙasa a gane ba kai sakai ba
amma baka yi sai ba ba a Qur'ani haka a cikin ya aje Qur'ani da sun danka baka sai yalla haji baka ku ne nan sai ku aje shaka sai yasa baka yi roko abin yi miki na billahi la ilaha illa Allah roka Qur'ani haka roka ba sai ka dawo kasar din ba Allah kiyaye yasa ake sa wannan katakon kowa sai dora kai maka sai ci cika cika sai a sa katakon kawai Ya Rabbi, dan da jira ido sa da ban da je sun ka ta ko me ke sai sa ju. Inde da ta ƙara masa biya ce diya da shi. Ashe ma. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyina lana min ladunka rahmatan. Wa adiyu da dare, wa adiyu da dare a maran mantar.